Oga, akan ɗan gana kawai bai da kuɗi. Talauci ya mai yawa. Haba jami'in da nan ɗan shege. Hello? To don Allah ka ban bashi kaji. A'a, ka saurare ni ka ji to. Na ce ma yanzu miliyan 50 ne nake so in tura maka. Miliyan 50 ba? Don su kaɗai ne a cikin akawun ɗina ragowar kuɗin da mun haɗu da kai zan ƙarasa maka. Yanzu haka ma na ƙaraso kuɗin mai POS. Ka jira za ka je alat. Za a samu kuɗi wajen ka. Insha Allah. To ya kake? Lahiya lawa wallahi. An sa yaro ya ce za a samu kuɗin yawa. Ciro mana miliyan 50. Tutu popo security na. Hello? Na ba da asa kuɗi. Me? Ba sai an ciro ba? Yusuf shi kenan. Kai, kaɗan jira ni kaɗan bari yanzu zan dawo. Jalen dai ka ɗauki abin gagka ka wuce. Jami'in da nan dole na haɗa ma bankin ka bai da kuɗi. Ka ce kana kallo na ka ɗauke ATM ɗinka ba ni ka jami'in da nan. We don't want to kill each other. Biyu hudu. In biyu hudu. Me POS. Me PT. Ya haka? Kai, tabbas nan, wallahi nan na zo. Wayo kai na ita yanka bita. An shi kai zuwa da ke min miliyan 50 account dina 7 ne. Security tutu popo. Do Allah jo Allah kai hankuri wallahi mutum na doke ta kuma ya bi ta can. Ya mi kace? ATM ɗinka ta bi shi. Wallahi tana gaye. Jahili ka doke ni ko? Wallahi yanzu yana doka ka sama in dole. Kai da ni an ce Allah ko dakin wata shi na kai ka. Mutum ya kai ni. Shi gaba in bi ka ba. Na yi kuma ina duburbuce ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Kudin sun fito. Jesus. Ka dawo bayan kwana 3. Alan ka koma juju. In ba da shi ba ayo min da betas sannan ka ce min ba kaban kuɗi na. Yanzu yana raka mamari sai gidan ku ayi ma kuka shege. Kai to don ubanka. Dala da kai mai hankuri wanga ba ya zan abin wahala. Wallahi inda na sani ko ce da su bane. Kuka ya zan dole gada inna lillahi. Yanzu kenan gaba ɗaya miliyan 50 na sun tayi gaban za ko naira 50 na san ba damin za ta yi ba. Gashin wani ka ji ko shinkafa ban sai ba. Wallahi dole in kai ƙara wurin 'yan sanda. Precious.